yanzu abin da yake ɗauke ma yara, yanzu nan na faɗa a jami'an ABU Zaria da na yi lacca, ana maganan cewa me yasa ilimi, mata yanzu suna da ilimi amma suke haihuwar 'yan kwaya. Me yasa matan da ba su da ilimi suke haihuwar professors da doctors da president da vice president duka manyan ƙasar nan. Sai na ce to ga tambaya, duk professor da ke gurin nan ya kawo mana certificate din babarsa na primary. Babu, aka ce babu. To me yasa ya zama professor babarsa ba ta certificate din primary? Ya kuka zama doktoci iyayenku ba su da certificate din primary? Ya aka samu sanatoci, aka samu gwamnoni, ba wanda zai nuna maka, in ma wanda zai nuna maka a cikin 100 ba za ka iya samun 5 wanda za su nuna maka cewa babarsu ta yi primary ba. Amma ga su sun zama masu ilimi, ƙasan ma gaba ki ɗaya hannunsu take. Manyan malamai, manyan shahinai, me ya jawo? Yanzu ko mata akwai professors ma, amma sai ga ta bugo maka waya tana kuka ɗanta yana shan kwaya. Ɗan professor yana shan kwaya, ɗan doctor yana shan kwaya, ɗan hajiya yana shan kwaya, ɗan ustaziya yana shan kwaya. Me ya faru? To bayan na yi wannan ƙalubale cewa mafi yawa manyan ƙasar nan, mafi yawa su iyansu mata suna nan da rai ma, amma ba su yi primary school ba, amma 'ya'yansu kuma sun zama masu ilimi, masu hankali, masu tarbiyya. Wasu ma an yadda an ɗauki ƙasa an ba su gaba ɗaya saboda an yadda da su. To yanzu kuma gashi muna ta cewa mata su yi ilimi, su yi ilimi, su yi ilimi, muna ta ziga su yi ilimi, amma kuma gashi ana ta haihuwa 'yan kwaya da 'yan daba da mashaya da masu kwatar waya. Sai muka ce to meye sirrin da ya jawo waɗancan iyayensu ba su da ilimi su suka yi ilimi? Sirrin guda ɗaya ne, shine waɗannan sun yarda su zauna a gida don su wa mutum biyu hidima, da miji da ɗa. Za ga babaka ba ilimi take baka ba, amma kuma tana sauƙaƙa maka yadda za ka yi ilimin. Za ta maka abinci, za ta maka wanka, za ta sa maka uniform, za ta rakaya maka jakakka, za ta rako ka bakin kofa ta ce Allah kiyaye. Idan ka dawo za ka tarar da ita a zaune tana jiran ka, ta gama maka girki, ta gama maka abinci, tana jiran ka iso. Kana zuwa za ta cire maka uniform, ta yi maka wanka, ta mai maka da kayanka na gida, ta kawo maka abinci ka ci, ta ɗauke kwana, sannan ta kai ka kai bacci, ta tashe ka lokacin da aka ce a tashe ka ai karatu. Aikinka kawai take yi, kai take wa hidima. In ba kai da lafiya za ta ɗauke ka ta asibiti, ta shiga layi awa 6 tana jira a zo kanta don ta samu maka lafiya. In ka faɗi ko ka ji rauni ka zo gida ka tare da babarka a zaune, abinda za ta iya, za ta yi mauni, za ta iya bazan da nan za ta rimske ka ta kai ka asibiti. 24 hours service. 24 hours. To kuma abin da ke faruwa shine mutum yana da awa 24 sau 7 a sati yake da su, sai ka buga nawa kenan, 100 ko da 52 ne? To waɗannan awannin in ka ɗauki cewa to awa nawa ake a firamare, in yaro firamare yake, mace ko namiji, kuma sau nawa ake sau 5, don ka ɗauki awa 6 sau 5, kaga duka ba zai wuce awa 30 ba. Da kusan awa 120 kana tare da babanka. Dole tafi maka tasiri, rayuwarka rabi tare da ita kuke. To wannan ne ya sa su ba ilimi suka ba mu ba, amma ɗaurin gindi muka samu daga gare su cewa aikinmu kawai suke yi. Ba ta sana'a, ba ta komai, ko sana'a take ta kusa da gida ce, kuma sana'a mu muke ci, ta sa maka kuɗin makaranta, ta sai maka uniform, ta sa maka ɗan fensir, ta aje maka. To amma yanzu duk mace ta yi ilimi, ba ta yi ilimi ba ne dan ɗanta, ko ba ta yi ilimi ba ne dan mijinta, dan ta nemi kuɗi ne. Kaso 90 na matan da suke karatu dan su yi aiki ne. Ba ta yi karatu ba ne dan ta ba ɗanta, ba ta yi karatu ba ne dan ta wa mijinta hidima, ba ta yi karatu ba ne dan ta zauna a gida, dan ta fita ne. Saboda haka aikinta da za ta yi wa ɗanta a waje take yi. Tare suke fita da uban da ɗan da mijinsu tafi. Sun ya dawo gida masu aiki zai tarar,
ko nani ko mai nanawa ko wace ce dai ita zai tara a gida ba uwarsa. To kaga duk abin da zai a awannin nan na gida mafi yawa ba ta nan, bata san me yake faruwa ba. Wata tana cewa ai lokacin da yaron zai dawo ni ma na dawo. a gaje. Kin dawo a gaje, ke ma zuwa kika wani aiki a waje kika gaji, shi ma a gaje yake dawa. Saboda haka ba kowa ya zo rani ma abinci zai. Wannan dama ta riga ta yi abinci, ta da ana yi abinci a flax na saka musu, kika yi abinci a flax wani iri. Yaro bai ga uwarsa tana hayaki tana yana hawa yana zuba saboda shi ba. Waɗannan yara suke tattarawa fa wajen rike uwa. Ya halda mun cin abincin ma. Ya halda abincin, ya za a zauna a ci. To waɗannan shi nace shi ne a fahimta ta bambancin da ya jawo yanzu yara da ake haihuwa ba sa amfana da ilimin iyayensu, maza ba sa amfana fiye da ilimi, saboda sai dai kawai har ma sharaɗi ake sa maka cewa za ka aure mace sai ka yadda za ta fita ta yi aiki, kuma aikin nan makasudinsa ɗaya ne kaɗai a samu kuɗi. Kaga akwai bambanci tsakanin ilimin mata da aikin mata. Idan aka ba mata ilimi tunda an yadda sun da ba za su ce sun daina haihuwa ba, ba su ce sun daina tarbiyyar yara ba, aikin da za ta yi na gina ɗan adam ya fi aikin da za ta yi a wani kamfani ko a wata masana'anta. Ɗanta kaɗai da za ta wa tarbiyya a samu good president ko a samu good vice ko gwamna ko ciyaman ko malami ko ɗan majalisa ko waye wanda zai fito da hali mai kyau. Domin ai gida shine masana'antar mutum, ana ake kera mutum da halayensa da ɗabi'o'insa da ana yake koya. Da zari da fada da fushi da wasu halaye masu kyau da marasa kyau duk daga gida suke farawa. Charity begin at home ko. Saboda haka kaga ashe kenan wannan al'amarin shine dalilin da yasa uwa dole ta sa ido akan 'ya'yanta, akan canjin rayuwa da ke zuwa. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.